ga dan ido dan ido. Dan ido, dan ido, dan ido. Amma wani da kin ce barazana. Wannan mutum wani da ta zo daga binne ko daga da wani tayon shayi fanta. Daga gana kan ni. Ina wai ta tana tana lura kallon maza. Tana zuzuburon baki da binne ta nan ta da mata da jini da majina. Mun tino ne. A rayuwar gaba sai ba ka guje matsala kai a rayuwarka ni fa mudi in dai za mu dinga samun wannan akasi da kai ni zan raba gari da kai ka kama na kan kama nawa ko na nuna ka kai aran sai kake so ka mu dinga ba zan san gaskiya nake ga yawa Bongo ke zo ke akwai wata jagurin ba ke ba Allah ta riba haram dan kan saboda Najeriya ma da kanta haram ne kai ta no mo ba kusa kwarai da gaske no ka ba dai na miki magana kuma ke da kowa dai murbin no an miki kafa wannan abu ne naira goma banda duka daga ci amma ba za ka wannan karke mana ina baka kuma baraka ba ke daga ina kallo wajen wa bari mana ai ba saya ba za a saya yi kai haƙuri za ta rike mana na ruwanka yanzu baka ta haram ne mu na baka ta haram ne wannan mata za mu kashe gane ba ina magana ina cewa wani wannan kakkin san ko ni wani nake ga wannan maganar kuwa kudin kika sani ko bari in nuna miki kudin kika sani kuma in ga miki ko ni wane ne sai ki tambaya ni da dan ido kin ka tsalla ka ban motar la da in ina fara ka barke min gatari da Allah ka bata da Allah idan ki ga masa dan ido ne da keki ya zo ya rama miki ka banni da Allah in sare ka tana mutane ba sa cika alƙawari kowa kawai burin shi cin amana kai jawalo ya zo ga so Jagwaro za ka je duk mutanen nan ka biyo su kawo mana kuɗaɗen nan. Suwaye. Duka kowa da kowa wanda ka san muna harka da shi ka zo ka kawo. So nan babu kina da ke so ba ka je kawai kowa ka bashi bari ya haɗo mana kuɗaɗen nan. Da ka mana nan san. A'a bar wannan da ke kowa burin shin amana. Ni ina da kowa. Wani yanzu gun waye zan fara zuwa. Barin je gun harka kawai. Dan ido, dan ido, dan ido, dan ido ka ya. Ke kina ganin mutane ba ki a cikin ba ki gaishe da mutane? So ikon Allah duk faɗin hanyar nan na zo wucewa sai na maka wani SP. A miki magana kina mu wani banzan magana na wajen? Banza kirin wofi. Kallawa da tangalla. Kusan ko ni wa kuwa? Na ruwana da ke.
Na muku magana ma kina mutane wannan ba za ki matsa hanya ba. Kuti meleti ni da kada ka mun wallahi za ka ga mai rama mun za ka ga mai rama. Ina mai gari da kansa rama mun. Za ka ga rama. Ta kira ne an da kai. Yake kai din ne matsalan ba iya irin aikinmu na ƙauye kai ya noma ba. Suna goda shi abin ba ka fahimta ba. Wato idan damuna ta faɗi, a gani ina son na samu wata katuwar gona. Kai ka bari ba abin da zan shuka ba, Allah ne ka na sa buri. Allah nake ga aure nake so. Aure wallahi aure nake so. Ya ba haka ba abubuwan ko yanzu ni abin da yake ban mamaki ko a birnin nan kashi ta wallahi ko yanzu ka duba wahala inda ka duba shi gemu ni furfura ta wannan me ya faru? Yaya. Me ne? Dan ido ne. Dan ido ne. Dan ido? Ina wucewa ne kawai ya ce min in zo. Na je su siya abu, shi da aboki shi ya ki bani kuɗi na. Shi da wannan ɗan iskan abokin nashi ko? Tun ba yau ba dama yana zagin babanmu, ni ma yana zagi na kullum ya zama da ina wucewa. Ya ce in zo da na zo ya bubbuge ni ya mare ni har abokin shi ya ce in bar ni ya ki bari na. Suna yana ina tukun yanzu? Ina gurin majalisa din. Shi ne ya miki wannan dukan? Shi ne. Duk ya zubar miki da kayayyakin ki? To yanzu abin da nake kwace min kuɗi na. Duka? To yanzu abin da nake so da ke ki hakuri ki shiru. Ina ji ba magana ta riga ta zo ƙarshe. Daga yau ba dan ido ba ko dan uba ne ƙarshen fitina nashi ya zo ƙarshe ya ƙare. Ki hakuri ki daina kuka ki daina zubar da hawaye kanwata kin ji ko? Wuce ki je gida. Ki daina kuka ki share hawanki ki je gida ni na san matakin da zan ɗauka. Ba dan ido ba wallahi ko dan hanci ne na san matakin da zan ɗauka abokina. Ya hakuri yanzu zan je wajen mai gari. Zan kai ƙaran yaron nan idan na dawo zan zo same ka mutu ba. Wannan yaron na in ba na ɗauki mataki a kansa ba wallahi abun ba zai yi ba. Gaban ni sai na zo Mamse. Ina ta magana tun a bakin kofa baki magana ya dai mamse. Ya za a yi ansa ko sallama babu. Abba mamse na ce mamse ai kamar na yi sallama ne tunda na kira sunan mahaifiyata ai kamar na yi sallama ne. Awa mamse. Kai mudi. Yanzu tsakani da Allah kai mudi da kai da dan yarwa yake da idon nan tsakanin da Allah irin rashin da kuke a cikin garin nan ba za ku daina ba. Mamse wani rashin je mu kai. Yanzu ruban jikin kan nan ka kai sati 3 ba kai wanka. Kwaba mamse. Daga nan kaf kantaran nan suna cewa wanka na wannan ya zo amma ke kuma kina kusha ya dai. A haka dai? Sosai. Bari ma goge takalmi na wannan. Wace takalmin kenan wannan? Wannan oda ne daga Kwatano. Wannan din kenan. Sosai fa. A hakan kenan. Aha. Zan zauna. Bismillah. Wai mun so ba abinci ne? Abinci? Abinci wallahi yunwa nake ji wallahi. Tun safe ba abin da na ci. Ai shine daidanka. Ba dai kai kace baka ji ba? Ai hakuri mamci wallahi yunwa nake ji. Yunwa kake ji? Wallahi yunwa nake ji. To zuwa za ka yi ka ɗibo ruwa sai a buwa. Yanda na hau wanka ki ce mun zan yau. Inda ka hau wankan sai ka je ya baka abinci. Habba. Gidan nan ba ko ruwan alwala. Ko ka je ka ɗibo ruwa a hura wuta ko kuma ka je wankan ka zo da ruwa. Ina mutum a zuwa da na fita ban yi sallah ba. Ba kai sallah. Allah ban yi sallah asuba ba. Sallar asuba. Wallahi ka san karfe nawa yanzu? Ban sani ba. Yanzu ban gaya maka azahar ma ta kusa. Bari gobe zan haɗa in. Gaskiya ne. Yare, halin da kai ba nake magana fa. Na ce na zo na karbi yayan bankin. Da yara ba ku ba. Kai? Har ni na kake zuwa kake ga irin maganar da ma fa ne ka je ka danne hannu ka na zo. Ba ni mu ce. Ka ware ka bar nan. Ka bar nan. Kalle ma kan dai. Za ka ware bane? Alan ware. Kai, yanzu ma harkar nan ba wari ka din dama ya ne. Kuma ba za mu iya yin ta ba. Yanzu haka ma kayana yana hanya. Yanzu haka ma kayana yana hanya. Kokan ma a da ne. Oke, ka ce ba? Kokan ma a da ne. To ka ware. Ya zan ware, bari na turo mashi. Ware. Za ka gane abin da ka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Adade yanayi sai da gaskiya, hali aboki na tafiya, ɗan gwarza sarkin ɗawainiya, tuni ka biya ka yi doriya gwarzo, Allah baka kariya, ya hale su gayya.
kwalliya gwarzo muna kara godiya dan gwarzo bango na jingina wata ni'imar sai da damuna bangon su gaza mu ɗanɗana bijimin kada ka fi dorina gwarzo barka dai da safiya hasken ka ya zarce walgiya wata kake haske duniya waka nake ma da kafiya fatan kana nan a lafiya gwarzo namiji maganin maza sawa kake sa a girgiza zaki ta kazar ta bangal